Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkamu da warhaka. A yau za mu koya muku yadda za a yi maganin ‘yan kidnapping ba tare da an sha wahala ba. Ma'ana yadda za a kama ɗan kidnapping duk inda yake. Duk wanda ya kidnapping ɗinka, to wannan hanya ce mafi sauƙi yadda za a kama shi ba tare da an sha wahala ba. Wannan hanya ce very simple. Kai tsaye mutum duk wanda yake da Android na san ya san application map. Kun ga wannan shine application map. Kun ga gashi nan, wannan shine map application. Na san kowace waya tana da application. Kai tsaye mutum cikin application map ɗinsa kamar haka. Kana shigowa cikin application map ɗinka sai ka danna nan gurin. Gashi nan gurin sai ka danna shi. Idan ka danna shi kai tsaye zai kawo ka wannan tsare-tsaren, zai baka wannan tsare-tsaren kamar haka. To yana baka wannan tsare-tsaren, to sai ka zo kai tsaye sai ka shiga location sharing. Gashi nan inda aka rubuta location sharing. Gashi nan location sharing. To sai ka danna shi. Kana danna location sharing ɗinka. So sai ka danna location sharing, to wanda aka yi wa alamar mutum. Idan ka taɓa yi zai baka haka. Idan baka taɓa yi ba zai baka get start. To duk wanda ya baka, to gare yadda zaka amfani da shi. Yanzu ni sai in danna wannan alamar mai mutum wanda aka yi wa plus a samansa. Idan na danna plus sai in danna WhatsApp. Amma farko kafin haka sai ka zaɓi awanni, kamtin awa ko go one day ko ka danna ko 3 days. To yanzu duk inda ɗan uwanka yake, in dai bai wuce kwana 3 ba, to za ka gano inda yake a cikin gaggawa ba tare da ka sha wahala ba. To idan ka danna 3 days is okay, yayi. To sai ka danna WhatsApp ɗinka. Kun ga WhatsApp, sai ka tura masa a WhatsApp idan kana bukata. Idan baka bukatar a WhatsApp, za ka tura masa shi ma ta message. To amma ta WhatsApp is very simple. Sai mutum ya danna WhatsApp ɗinsa. To kun ga wannan shine WhatsApp ɗina. To amma ga yanzu sai na kun ga misali, sai in tura wannan da aka rubuta Hafiz. Idan na danna sai in tura masa. Kuma na tura masa. To yanzu da na tura masa, to shi yana shiga cikin wannan location. To duk inda nake sai ya gane inda nake. Matsayin kwana 3 ya shiga, to sai ya nuna masa location ina nake zaune yanzu haka. Kun ga matsayin kwana 3 sai ya nuna masa 3 days. Kun ga yanzu ni ne wannan. Kun ga wata gashi na mafudin, kuka lura yana motsawa. To ina yin moving ne da wayata, ina mun motsa ta. To duk inda na tafi, kun ga yanzu misali bara dan fita haka, kun ga abin inda yana dan yawo, to za ku ga shi ya dan yawatawa. To yanzu duk inda dan uwanka yayi, to za ka gane ina ya shiga ina ya fita. To don haka in dai mutum zai yi tafiya, to ka tabbatar idan iya da waya, ka ɗauki location ka tura masa. Ya turo maka location daga wayarsa zuwa wayarka. Idan ya turo maka, kai kuma sai ka danna. To duk inda ya shiga har ya isa garin da zai je, to kana kallonsa. In ma ya shiga wani guri, za ka je ka yi report gurin polisawa akan cewa ɗan uwanka fa an kama shi, kuma ga location inda yake. To kun gani kai tsaye za a kama wannan da suka kidnapping ɗinsa ba tare da an sha wahala ba. Mun gode, ku danna subscribe.